kuma mu ne za mu riga kowace al'umma shiga aljanna. Saboda haka wannan ba karamin ni'ima bace, alhamdulillah. Muna godiya ga Ubangiji Madaukakin Sarki da ya mana wannan ni'ima. Bayan yayi mana wannan ni'ima ta kasancewa cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya mana ni'ima da abubuwa da dama wanda za su bamu damar daukaka da kaiwa matsayi mafi girma a cikin rayuwarmu. Daga cikin wannan abubuwa shine wato kasancewar mu, Allah ya azurta mu da lokuta na ibada kamar wannan lokaci da ya wuce na cikin watan Ramadan. Lokacin watan Ramadan lokaci ne mafi girma, mafi kima, wanda lokaci ne na gyaran zuciya. Ana ya kuma su kima ne mun wajabta muku azumin watan Ramadan ne kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suke gabaninku ba dan komai ba sai dan ya zama kun samu takawa. To wannan takawa, wannan training da aka yi mana, wannan babban makaranta da muka shige ta, makaranta ta watan Ramadana, domin wato gyara imaninmu da ƙara kusancinmu da Ubangiji Madaukakin Sarki, wannan ba ƙaramar falala bace ƙwarai da gaske. Saboda haka ya zama wajibi dan adam yayi godiya akan falalar da Ubangiji Madaukakin Sarki ya masa, alhamdulillah. Wannan wata da muka shiga, watan Ramadan, watan azumi, wata ne wanda yazo ya wuce. Kamar yau ne ake cewa azumi saura kwana kaza, azumi saura sati kaza, azumi saura kaza. Yanzu ga watan azumi yazo ya wuce. To watan azumi ya wuce, malamai suka ce alamar Allah ya karbi ibadar da mutum ya a cikin watan Ramadana shine a ga mutum ya dage ya ci gaba da ibadojin da ya a cikin wannan wata. Alamar Allah ya amsa ibadar mutum shine a ga ya dora akan ibadar da yake yi. Domin dama takawa ce, makaranta ce ka shiga, zuciya ce kai mata training. Saboda haka yana da matukar muhimmanci mutum ya dage da ibadoji wanda ya a cikin wannan wata na Ramadan. Kar ya zama na watan azumi na wucewa shikenan mutum ga koma ruwa. Wannan ba haka ake bukata ba. Wannan ba ita ce hikima da ta sa Ubangiji Madaukakin Sarki ya kawo mana watan Ramadan ba. Hikimar watan azumi shine mutum ya ci gaba da ibada, ya dage yanda yake ibada, ya dora har rayuwarsa ta kare. Amfanin watan azumi shine ma'anar la'allakum tattaquna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bayan haka ya yan uwa, daga cikin ibadoji mafi girma waɗanda muka yi a cikin watan azumi shine ibada ta shi azumin kansa. Allah ya wajabta mana azumi yace ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam. To wannan azumi ana buƙatar ka da wato ka ci gaba da yin wannan azumi da kai. Watan azumin Ramadana ya kare. Wannan ba shi yake nuna cewa mutum ba zai ƙara azumi ba sai wata shekara. Ba haka addinin musulunci ya tsara ba. Sai dai abinda addinin ya tsara shine bayan azumi na watan Ramadana, to akwai wasu azumummuka na nafilfulu, wasu azumummuka wanda suke mustahabbai, wasu azumummuka waɗanda suke za su ƙara daga darajar mutum a wajen Ubangiji Madaukakin Sarki. Daga ciki akwai azumin sutu Shawwal, babban azumi wanda yake cikamaki ne na wannan wata na Ramadan. Azumin nafila ne, amma idan ka yi shi ka haɗa shi da ibadar da kai ta watan Ramadana, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Imam Muslim wanda yake ruwayar babban sahabi Abu Ayyub al-Ansari, yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Yace duk mutumin da ya azumci watan Ramadana sannan ya bibiyi bayan watan azumin Ramadana da azumin kwanaki shida na cikin watan Shawwal, to wannan za a ba shi lada kamar ya azumci shekara ne gaba daya. Yace fa ka annama kana ka siyamid dahr, kamar ya azumci zamani ne gaba daya. Ma'ana duk shekara kayi azumi 30 a cikin watan Ramadana, sai ka zo ka dora azumi 6 koda ba a jera ba. Sai dai malamai suka ce abin da yafi idan ana bin mutum ramuwar azumi ya tabbatar ya rama kafin yayi azumin sa na 6 Shawwal. Me hikimar hakan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da yace mana man sama Ramadana, ma'ana sai wanda ya azumci watan Ramadan. Kai koda ake bin ka bashin azumi 3 ko azumi 5 ko azumi 7, to wannan akwai buƙatar ka rama wannan ramuwar azumi da ake bin ka kafin kai azumin 6 Shawwal. Duk da wasu malamai suna ga za ka iya yin azuminka, domin shi lokaci ne takaitacce, in watan Shawwal ya wuce wato mutum ba zai samu damar yi ba, wallahu a'lam. Amma dai abinda ake bukata kai azumi na kwanaki 6 a cikin watan Shawwal. Duk wanda ya haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kana ka siyamid dahr, Allah zai baki ladan kamar ya azumci wato gaba ɗaya shekara ne. Dama Allah ya bamu ka'ida cewa
man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda yayi aiki mai kyau, duk wanda yazo da aiki mai kyau to za a bashi, za a linka mai ladan wannan aiki da yayi sau 10 kaidar kenan. So da haka wanda yayi azumi guda 6 a cikin mai yayi azumi 30 a cikin watan ramadana, yazo ya kara da azumi 6 da azumi 36, in mutun yayi multiplying da 10 times 10 zai samu azumi guda 360 adadin kwanakin shekara kenan. To wannan daga cikin fayar da Ubangiji madaukakin sarki mana. Bayan nan, bayan wannan azumi, akwai azumuka da dama, kamar azumin litirin da alhamis, wanda shi ma Ubangiji madaukakin sarki ya shar'anta mana shi mustahabbi ne mutum ya samu dama yana yi, ba dan komai ba, sai dan samun kima da daraja. An tambayi Maiki sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake azumi ranar alhamis? Yace a wannan rana ne ake tattara ayyukan bayi gaba daya. A wannan rana ta alhamis ake tattara ayyukan bayi gaba ɗayan su a tafi da su wajen Ubangiji madaukakin sarki. Aka ce to me yasa kake azumi ran litinin? Yace ina azumi ranan litinin ne domin Ubangiji madaukakin sarki a ranar ya kaddara zuwa na duniya, shi yasa nake wannan azumi, domin ya zamana nayi azumin da zai dace da ranar haihuwata. So da haka soyayya ne, nuna kauna ne ga Maiki sallallahu alaihi wasallam, mutun ya zamana yana yin azumi ran litinin da alhamis. Bayan wannan akwai azumuka da dama, kamar azumin ranar arfa, azumin tasu'a da ashura da makamantansu, wanda dukkanin sun tabbata a cikin nassi. Saboda haka a hirdin mutane, duk wanda yazo yace azumin su ta shawwal ko azumi kaza, wannan ba sunna bane ba, saboda ya dogara a fatawar wani malami wanda ta yube gama fahimtar wannan fatawar da wannan malamin ya ba. Na'am, Imam Malik yayi magana a cikin muwatta, abinda yace a cikin muwatta shine wato yana tsoron kar mutane suna hade azumin su ta shawwal da azumin watan ramadana. Dan kwanakin baya an samu wani ya tada kura, wani dan boko ya nada rawani, kawai ya dauki kansa a matsayin shi ma kawai malami ne, ya zata malinta gado ce, malinta karatu ce. Malamai sun fi shekara 1000 suna karanta wannan hadisi ne ta shawwal, suna aiki da shi, suna bautawa Allah da shi. So da haka wannan azumi sunna ce ta Maiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan mafificin azumi da mutum zai yi shine azumin Annabi Dawud, azumin siyamu Dawud. Mutum yayi azumi yau, gobe ya sharuwa, yayi azumi yau, gobe ya sharuwa, sai zama gaba daya rabin shekararsa, gaba daya rabin rayuwarsa ya karar da shi a cikin azumi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bayan haka yayin uwa, daga cikin ibadu wadanda muka yi, muka tsaya tsayin daka, muka jajirce da yin su a cikin wannan wata na Ramadan, wato ita ce ibadatul qiyamul layl, ko ka ce ibadatul qiyamu Ramadan, tsayuwar dare. Alhamdulillah, Allah ya bamu iko, mun yi sallar tarawih, mun yi sallar tahajjud, an dage, an cika masallatai, duk da akwai wadanda basu damu ba. Wani bawan Allah ya ce min wallahi zai fita sallar tahajjudi daga gidansa kafin ya je inda zai je, sai ya haɗu da samari, gungun samari wanda ba za su kirgu ba. Amma wasu suna what, wasu suna karta, ana qiyamul layli, ana can azumi a masallaci, ana neman wato daren Laylatul Qadr. Amma wasu sun zauna suna shaye-shaye, wasu sun zauna suna kowa yana abin da ya ga dama. To amma alhamdulillah, yawanci al'umma musamman a shekarar nan ta bana, an dage, an tsaya tsayin daka, an yi qiyamul layl a wannan masallaci namu mai albarka. Sauka biyu akai, sai da aka karanta Qur'ani izu 120 a wannan waje. Akai sauka a tarawih, akai sauka a tahajjud, malam kadai yayi tilawa ta fita izu 40 a wannan waje. Wannan alkhairi ne wanda bamu taba ganin sa ba tun zama mu a wannan waje. Saboda haka muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki ya karba mana abin da muka yi, muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki ya sa mana albarka, duk wata albarka ta kowanne harafi daga cikin harufin Alƙur'ani da muka karanta. To qiyamul layl bata kare ba, ba iya watan azumi ne kadai ake sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tashi a kowanne dare, shi qiyamul layli wajibi ce a gare shi. Allah ya ce masa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw qus minhu qalilan aw zid alayhi. Allah ya ce ya kai mai rilaba da mayafi, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan, ka tashi kai qiyamul layli, sai dan kadan, sai wani adadi kankani na dare shine ba za ka tashi ba. Nisfahu, ko kai rabin sa, aw qus minhu qalilan, ko a win qus minhu qalilan, ko ka rage dan kadan daga ciki. Allah ya ce masa aw zida alaihi, ko ka kara akan hakan. Wa rattilil qur'ana tartilan, ka rera qur'ani, ka jera ayoyin qur'ani iyakacin jerawa. Ma'anar qiyamul layli shine mutun ya tashi ya gana tsakar dare da Ubangijin sa, mutun ya tashi yayi munajati, ya gana da Allah madaukakin sarki. Ana buƙatar mutun ya karanta alqur'ani a wannan lokaci, lokaci ne na alqur'ani, lokaci ne wanda mutum zai kasance ya kulla alaka mai kyau tsakaninsa da Ubangiji madaukakin sarki saboda alqur'ani. Musamman kuma 'yan uwa ɗaliban alqur'ani, abu ne wanda ake yake malamai su tabbatar yana ƙara ƙarfin tilawa, yana ƙara sa qur'ani ya haɗe da jikin mutum, ya zama jini da tsoka a jikin mutum, mutum ya tashi da dare karatun alqur'ani. Saboda haka
karatun alqur'ani a lokacin qiyamul layli mutun ya tashi gurgurdan abinda Allah ya ba shi iko yayi duk abinda Allah ya baka iko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da zai tashi da daddare yayi qiyamul layli da izu biyu na alqur'ani to baya daga cikin gafalalu Allah zai cire shi daga cikin list na waɗanda suke san gafala saboda haka ya zama wajibi abu ne mai matukar muhimmanci mutun yana kokari misali ana sallar asuba karfe na